من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو الحميس 27 ga watan Ramadan Hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443 wanda ya dace da 28 ga watan April haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam kalmar Allah kuma ruhin Allah bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022 Allah madaukakin sarki ya sake haɗe mu a masjidu Ali ibn Abi Talib masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto domin rufe tafsir na wannan shekarar tafsirin da muka saba gabatarwa a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja da fatar Allah madaukakin sarki ya muna jagora ya karbi azumman mu tsayuwan mu da sauran ibadodin mu gabaki daya ya kuma biya muna bukatocin mu ya datar da mu da daren Lailatul Qadri dare mai albarka wanda aka saukar da Alkur'ani a cikin sa to kamar yadda muka sani kuma muka saba fadi komai farko lalle ne zai yi ƙarshe rayuwarmu ma da muka ga farkonta tabbas akwai lokacin da za mu cimma ƙarshenta babu abin da yake jiya da yau da gobe da har abada in ba mulki Allah ba sarautar Allah kaɗai ta kai nan don haka mun san lokacin da muka buɗe tafsirin nan yau kuma gashi za mu rufe wannan wa'azi ne gare mu wanda kowace shekara nika yi muna nuni da hakan
ba mu san wanda za a dawo da shi tafsir bali ba. Ba mamaki baɗe a dawo ba ni ne bisa wannan kujeran ba. Ila ba mamaki Sheikh Abdul Qayyim shi ne zai muku tafsir bali. Allah kaɗai ya sani. Mun yi tafsir ba tare da mutane da dama. Yau ko ba da su muke yi bana ba da su muka yi ba. Sannan wani abu ma mun faro da wasu amma ba da su muke karewa ba. Da yawa akwai waɗanda cikin wannan watan na Ramadan Allah ya karɓi ransu. Haka al'amarin Allah yake. Shi ke aikata abin da ya so lokacin da ya so. Muna fatar Allah maɗaukakin sarki dukkanin karatun da muka yi to ranar da muka fara har zuwa yau abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu ladan shi kuma ya bamu iko aiki da shi abinda muka faɗa bisa ga kuskure kuma ya gafarta muna sa'annan ya bamu ikon gyarawa da yake irin wannan ranar ta yau akwai lokaci wanda yake kuntatacce zan yi amfani da wannan damar ne in karanta muna hadisi ɗaya hadisin ma mursali ne amma kuma akwai fa'ida mai yawa ciki malamai sun ce lafazi ne mai kyau karantarwa ta karantarwa ce mai kyau matsala tana cike isnadi hadisi ne daga Dhahak bin Sufyan al-Kilabi yake cewa ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam wa qala wani mutum ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce Ya Rasulallahi man azhadun nasi Ya manzon Allah wane ne yafi kowa zuhudu wane ne yafi kowa taka tsantsan cikin mutane Kalmar zuhudu kalma ce ta taka tsantsan da duniya Kada mutum ya wuce wuri wajen neman jin dadin duniya wanda ita duniyar da abin da ke cikinta Allah maɗaukakin sarki ya zargi su zargi wanda yake mai girma kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayanai da ke nuna irin ƙasƙancin duniya a wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da duniya ta kai darajar fiffiken sauro Lau kana ce duniya ta adilu inda Allahi janaha ba'uda da duniya ta kai ko da darajar fiffiken sauro a gurin Allah to da kafiri bai sha ko da kurɓin ruwa cikinta ba kaga kenan fiffiken sauro ka ɗibi haƙara ta fiffiken sauro to da duniya ta kai daraja ta yi gurin Allah da kafiri bai sha ko da kurɓin ruwa cikinta ba ka ku ga ko yanzu wanda ya fi kowa kuɗi duniya kafiri ne mai bi mai ga sunan ka jajjiro duka kafirai ne ko wannan ya nuna ko rabin fiffiken sauran kenan ba ta kai ba annabi sallallahu alaihi wa sallam marra ala shatin bi suqi madina ya shude ga wata akuya a cikin wata kasuwa cikin garin madina annabi ya miƙe hannu fatanawalaha annabi ya rukuta ya ruka kunninta wannan akuya ya daga ta wahiya asak akuya ce wadda take asak mai ƙananan kunnuwa mayyit ko matatta wadda ko tana da rai aka ɗauke ta aka baka ga ta ƴar ƙarama haka baka da buƙata da ita ina ma ga a ce musai ya ce wa zai siya wannan akuyar da dirhami sahabai wanta ya ribi wannan ya rasulallahi me za mu yi da wannan
annabi yace to wallahi duniya ta fi wulakanci gure Allah bisa ga wannan dan afiyar. Kaga kenan ba gida ne da za ka miƙe kafa kai ta bi dan jin dadi ne ba. Kamar yadda yau wasu suka fifita gidan duniya da gidan lahira ko? Wanda masu irin wannan siffar Allah madaukakin sarki ya aibanta su guri daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah madaukakin sarki yake cewa fa amma man tsaga wa asaral hayatar duniya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. الله مدوكاكين سلكي يتيب أما من طغى واند ديكي يجرمان كي أنا كران تامش آيو يا الله ياكي ميدا هنكلي غريسو وآثر الحياة الدنيا سانا يبي في ترى يو الدنيا يميدا دنيا إتتي أوا غريشي ya maida duniya ita ce uba gare shi hankali ne ya kare ilimi ne ya kare garin neman duniya babu ruwa ne da al'amarin da ya shafi lahira wanda magabata ne ba haka suka yi ba to fa innal jahima hiyal ma'awa wutar jahim ita ce makoma gare shi don shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwa ce ta kare a duniya haka yake kamar matafi annabi bai taba kwance kunshi ne a cikin duniya ba kullun kallon yake yi mutuwa za ta iya zuwa ta dauke shi yau kuma kullun kukan duniya yake yi yana tsoron sharrin da ke cikin ta don haka bai mai san ma neman duniya gaba ba rayuwa ce bata kare cin kasuwannin kauye ba don shi ne ummul mu'minin Aisha take bada labari tace gidan manzon Allah ba a taba jera kwanaki biyu ana cin gurasa ta sha'ir ana koshi ba ko tace munzu qadimal madina to radda annabi ya sauka garin madina shekaru goma da yayi garin madina shine shugaban musulmi in ya ga dama yayi zaune yace a ciyar da iyali na a shayar da su dadi za a shayar da su in ya daga hannu yace Allah in fi kowa dukiya Allah zai bashi dukiyar da tafi kuta kowa yawa amma kuma annabi bai aikata haka ba gida annabi ba taba jera kwana biyu ana cin gurasa ta sha'ir ana kushi ba gida annabi za a share kwanakin wata biyu ba a azata kunya ba ummul mu'minin Aisha take bada labari tace mun kasance muna dubin jinjirin wata wani jinjirin wata ya dawo tace ba a hura wuta gidajen manzon Allah ba wani tabi'i yake tambayar ummul mu'minin Aisha yace to menene abincin ku tace aswada ne tace babbakun nan guda biyu ruwa ne sai dan dabino ake samuwa ko wace mace a samu yan kwarorin dabino a mika mata a ce shine abincin ki ne ni sai kuma ruwa in ki ci dabino ki iya sa ruwa ki ci dama sahaba annabi sun saba da ka dauki dabino ka kama tsutsa ce cikin bakinka don kada ka tamme ya kare domin shine abincin gidanka kana rajulani yaktasimani tamratan mutum biyu a basu dabino ɗaya a ce shine abincin su ne shi za su raba su bare dabino wannan na rike da bari wannan na rike da bari kuma za su je wajen jihadi fi sabilillah don haka mutum yayi taka tsantsan wajen tara dukiya kada ya mayar ma dukiya hankali ya zan tara dukiyar ya dauki hankalin shi tara dukiyar ya hana mishi bin Allah domin ko Allah madaukakin sarki cewa yake almalu wal banuna almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu ssalihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala Allah madaukakin sarki yace almalu wannan dukiyar da kake gani ka tara daluli ka tara neruri ka tara pound sterling ka tara euro ka tara menene haka ma ka tara gidaje da plazoji ka tara kamfunfuna ga motoci ga dukkanin wani abu da ake kira dukiya wal banuna da kuma ya'ya ka tara ga ya'ya nan daban-daban
zinatul hayatid dunya, tsawati kurumta rayuwar duniya. Wallahi zaka mutu ka bar dukiyar nan a duniya, zaka mutu ka bar dukiyar a duniya, a gobe kiyama ta zama ma rikici da tashin hankali. Wanda duk ya bar dukiya a duniya, wallahi gobe kiyama bala'i za ta zama mai. Sai ya yi gure ina ma a ce bai rika dukiyan ba, domin ko mai dukiya ko da zai shiga aljanna sai talakawa sun shekara 500 a cikin aljanna. Zai tsaya ana yi mishi shari'a, kowace naira inda ka samu ta sai a yi maka shari'a. Ina ka samu ta, ya aka yi ka samu ta, ina ka kashe ta, sai a share wata ɗaya ana yi maka shari'a ta naira, a ce to an gama wannan naira. Naira ta biyu fa ita ma a ɗauko ta haka za a yi. To har a gama mai biliyan ɗari, har sai an yi shekarun da za a yi, ana yi mishi wannan shari'a. Kuma ba lalle ne ya tsallake ba. Mafi yawan dukiya ana samu ta ne ba ta hanyar da ya kamata a samu ta ba. Mafi yawan dukiya ana samu ta ne ba ta hanyar da ya kamata a samu ta ba. In ma an samu ta inda ya kamata, to yana da wahala kuma a samu sa'a a kashe ta inda ya kamata a kashe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da yawa za ka ga mata waɗanda suke da sutura ta ni'ima a duniya, suke cikin ni'ima da ka dube su ka san mata ne masu ni'ima, amma gobe kiyama su ne waɗanda suke tsirara, su ne waɗanda Allah ke wulaƙantarsuwa a gobe kiyama. Da yawa za ka ga babban mutum a duniya wanda ba a komai sai da shi, wanda duk abin da aka tashi idan ba a ga ire-irensa sun zo ba, to an san harkar talakawa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan yinin na kiyama Allah zai wulaƙanta su ya maishe su kamar ƙwayar azara. Ƙwayar azara wannan haka Allah maɗaukakin sarki zai mayar da su, haka za su wayi gari yinin na kiyama. Don haka dukiya ba wani abu ba ce. To kalmar zuhud tana magana ne na kai taka tsantsan wurin neman dukiya. Ka tabbatar da abin da kake nema halal ne, sannan ka tabbatar da baka zure wajen neman shi kammanci da ayyuka na addini ba. Muna da ayoyi da dama inda Allah maɗaukakin sarki yake karantar da mu kada mu bari dukiyoyinmu da ƴaƴayenmu su shagaltar da mu daga ambaton Allah. Allah rahma, ko za ka iya lalabo muna ɗaya. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. الله مدوكاكي سركيتي يا أيها الذين آمنوا ya ku waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, kada ku saki dukiyoyinku da ƴaƴayenku su shagaltar da ku daga ambaton Allah. Garin neman ma ƴaƴanka better life, garin tara dukiya, garin tara jin daɗi na duniya, ka shagaltu ka bar ambaton Allah, ka shagaltu daga abin da ya shafi addinin Allah, kada ka sake ka zamo cikin masu irin wannan rayuwar. Allah ya nemi mana wani, yana kira ga masu imani, yana faɗi ina fato san ku muminai, kada ku sake garin tara ma ƴaƴanku jin daɗi, garin tara ma iyalanku dukiya mai yawa, domin kada su yi talauci, domin kada su samu wahalar duniya. Ku cika akawun da kuɗaɗe da sauransu, garin aikata haka nan kada ya shagaltar da ku game da ambaton Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata haka, fa ula'ika humul khasirun, to waɗannan su ne masu hasara. Rayuwarsu ta duniya hasara ce farawarta har zuwa ƙarewanta, haka ma rayuwar lahira nan za su ga hasaran tsantsanta, domin ku Allah maɗaukakin sarki bai musu tattalin wani guri ba in ba wuta ba. Don haka duk yanda neman dukiya ya kai ka,
to kada ka bari ya shagaltar da kai game da ambaton Allah. To shine aka tambaye manzon Allah wane ne yafi kowa taka tsantsan da duniya. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam yace man lam yansal qabra shine wanda bai mance kabari ba, wanda kullum bai mance kabari. Kaga wanda bai mance kabari yana mance mutuwa, wanda bai mance kabari bai mance mutuwa. Wanda annabi yayi makirari da hazimul lazzat, a wata ruwayan hadimul lazzat mai roshe jin daɗi, wanda ke rabawa tsakanin uwa da ɗa, uwa na son ɗa, ɗa na son uwa, ta raba ba yanda aka iya. Yara suna son uwarsu, yara suna son ubansu, ga shi kwance bisa gado asibiti. Duk likitan duniya ku je ku ɗauko, ku je Ingila a ɗauko ƙwararren wanda ya fi kowane zama ƙwararre. Ku je Germany a ɗauko babban consultant ɗin nasu gabaki ɗaya, shi ma ya taho. Ku je US a je a ɗauko shi ma babban consultant wanda ya fi kowa ƙwarewa wannan ɓangaren, shi ma a ɗauko shi a kawo. In kun gama tara su, to ku tsallaka ku shiga Jupiter, ku ɗauko ifiritin milal jinni ku kawo shi ma. In dai lokacin nan na mutuwa ya yi, Allah ya aiko wannan mala'ikin na mutuwa, ku gani shin wannan abin yana ƙarar da ku wani abu, yana taimakonku wani abu, ko ko bai taimakonku da wani abu. Kalla idza balaghati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله إذن لوكتي يزو متوا تشم رايوا أفافوا أبريزكا للوي متين يناكو انتبه سكدو متوا تاسلمو مشي. Mala'ikin mutuwa ya tambayi Allah ya ce, ya Allah, wane ɗan wane lokaci ne ya yi? Allah maɗaukakin sarki ya ce, ku duba littafi ne ku tabbatar lokacin ya yi. Sun tabbatar da cewa lalle wannan lokacin fa ya yi, babu makawa lokacin mutuwa ya yi. Wannan lokacin mutane za su ga abin mamaki, rashin lafiyan za ta rikici. Don haka ‘yan uwa da abokan arziki waɗanda suke tare a wannan gurin za su yi tambaya, su ce, a je a ɗauko babban likitan fa, ciwon wane fa ya tashi, al’amarin nan fa ya yi nisa, a je a ɗauko babban likitan ya ɗauko dukkanin kayayyakin da ya mallaka. A ce likita ko nawa ta kama, dala miliyan nawa ne ma, kai dala biliyan nawa ne ma, ko nawa ta kama za mu iya mu kashe saboda akwai su. Likitan ya zo ya lalaba, ya lalaba, ya lalaba. Wallahi likitan ba zai iya wani abu ba. Kamar yadda na saba faɗi, shi likitan in yana da maganin mutuwa, ana mutuwa gidansu. In yana da maganin mutuwa, uwa ce na mutuwa, uba ne na mutuwa, ‘ya’ya ne na mutuwa, ko mata ce na mutuwa. Don haka babu mai wani magani wannan lokacin. Ila rabbika yawma idhnil masaq, a wannan ranar fa wallahi zuwa ga Ubangiji ne kawai makoma take. Za a gargaɗa rayuwar ne, za a kai ta zuwa ga Allah. Bai da wani abu wanda zai sake aikatawa, ƙarya ta ƙare, ruwan da zai sha an auna an ga sun ƙare, abincin da zai ci an auna an ga ya ƙare, dukkanin wani abu nashi ya ƙare, wani ma ba sai ya kai bisa ga rashin lafiya ba, wani ma yana tsaye kuna labari da shi komai ya ƙare bai sani ba. Nan mutuwan za ta yi mai abke, wani fa suna magana da shi, shi ya waiwaya haka suna magana sai ya ji su, ko da ya juyo sai ga mutum ya dafe gaba ya sunkuya, ko kamin ya tarya haka ya kai ƙasa, ko da ya duba rayuwar ta fita. Allah
wani kuma sallah ake da shi an yi sujuda an dauka ko daga sujuda ba a taso da shi ba wani kuma an yi ban kwana sai da safi to wane sai da safi kada ka manta fa karfe 8 da rabi ne zamu fita sai da safi shi ya bude gambu ya rufe kofar gida ko ya bude ya shiga ya rufe ya zo ya kwanta to wannan kwana ne na karshe duk waɗanda ya gani a wannan yinin gani ne na karshe babu wani sauran gani wanda ya rage mishi inda ya je zuwa ne na karshe dade yanzu ya shiga na inda mala'ikun nan za su ci mishi su doki ranshi ya rufe gida ya kwanta ya shiga daki ya kwanta ya rufe gobe mai makin ya bude kamar yadda ya saba ya fito za a fito da gawa sai dai a fito ana fada wa makwabta dada sai dai a yi hakuri malam wane dada lokaci yayi Allah ya karbi abi ne haka ma aje a fada mai yan uwa yayan shi da nesa za a buga waya wani ku rugo gida ana neman ku me ke faruwa a ku dai zo gida ana neman ku suna isowa bakin kofar gida sun shigo sai a ce to da dawa ne sai dai hakuri dattijan nan naku fa Allah ya kawo lokaci da shi kenan ya karba kiran Allah yan uwa da abokan arziki kuka ake yi bakin ciki ake yi ko bakin cikin za a yi shi a kare ko tunda har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya aka yi bakin ciki yau har akwai mai bakin da zai budawa yayi dariya don haka ko kai awwa sai ka mutu kuma sai wasu sun yi biki bisa doron kasa ran da ka mutu an dauka gawanka za a wuce wasu suna biki za a wuce wani cikin shagon shi yana ciniki shi ran nan ma bai taba samun ciniki irin wannan ranar ba wani lokacin zai aure wani lokacin aka yi mai haihuwa wani lokacin ya samu kuɗi kai kuma a wannan ranar ce ka bar duniya tunda annabi ya bar duniya aka yi farin ciki waye rage akwai wani bakin ciki wanda ya kai wafati annabi sallallahu alaihi wasallam yasa sahabbai suke fada ma mutane ai su bakin ciki sun ga na karshe ranar da suka rabu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar da suka yi bakin ciki wanda wata uwa bata taba bakin ciki na rasa da kamar irin bakin cikin da suka yi ba uwar da za ta rasa da 100 rana ba za ta kai bakin cikin da As-Siddiqul Akbar yake ciki ba ranar wafati annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za ta kai bakin cikin Al-Faruq ba ko ba za ta kai bakin cikin Usman ba ba za ta kai bakin cikin Ali ba amma kuma aka yi bakin cikin aka kammala bakin cikin har gashi ana shagalin duniya bikin da ma ake yi bayan wucewar annabi ai yafi wanda ake yi gabanin zuwa annabi ko bukukuwan da ake yi yau na duniya kamar ba za a mutu ba to azhadun nasi shine mallan yansal qabra wanda bai mance kabari in kasuwanci yake yi ya je ya cire ba sai ya tuna da akwai kabari fa zai shiga cikin kabari kuma kabari zai matse shi sai a waza hagu ta game da ta dama zai shiga kabari ɗakin mutum ɗaya ɗakin da babu wata uwa da take gurin ta tanyi ɗanta zama cikin shi ɗakin da babu wani uba wanda yake gurin ya tanyi ɗanai zama ciki soyayya tsakanin da mata da miji babu wata mata da take gurin ta tanyi mijinta kwancin kabari haka ma babu wani miji wanda yake gurin ya tanyi mata tai kwancin kabari babu wani masoyi wanda yake gurin ya tanyi masoyi ne kwanciya kabari ɗakin kewa ɗakin tsutsa wallahi akwai ban tsoro da za ka tono kabari mai kwana 5 zuwa sati 1 ka ga yadda ɗan adam ke komawa jikin nan wanda ake wankewa jikin nan wanda ko ƙwaro ba a son ya taɓa shi jikin nan wanda ake gadi kaga babban shugaba gadin shi ake yi fita ake mishi ana kula da shi
ana lelen shi ma'aikatan da suke tsaron shi tun da nesa idan ka zo sai an ta binciken ka ai talalaben ka ga na'urori daban-daban yau gashi kwance cikin ƙasa tsutsa tana zagayawa cikin jikin shi naman jikin shi ya zama abincin tsutsa tsutsa ta shiga cikin kunnuwa ta fito cikin baki ta shiga cikin hanci ta fito cikin ido ta shiga cikin ciki ta fito cikin duk inda take son fita ɗan kwanaki kaɗan fa ciki ya cika ya fashi tsutsa ce da zaka ga yanda tsutsa take cin naman ɗan adam kuma khususan ɗan adam ko cikin dabbobi ko cikin halittu khususan ɗan adam da zaka ga yanda tsutsa take ma ɗan adam wallahi da zaka yi ni ka kwana baka iya cin abinci ba sannan lokacin da tsutsan nan take yawo cikin jikin ɗan adam azaba nan na yawo kuma cikin jikin shi da zaka tayar da shi da shi kadai yasa abin da yake ji mu'mini na kwarai daga cikin ahlul kitabi kamar yadda yake cikin silsilatul ahadisi sahiha kamar yadda yake cikin al-mawsu'at na ibnu abi dunya mu'mini mutumin kirki fa aka yi addu'a aka tayar a cikin kabarin shi da ya miƙe yana kakkaban ƙasa ya dubi waɗanda suka yi addu'a me ya faɗa musu faɗa musu ya ce fa shekara ta 100 cikin kabarin nan yau ne ka cika shekara 100 cikin kabarin nan amma ban daina jin zugi da radadi da ɗacin mutuwa ba don shi ne lokacin wafati annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ke cewa inna lil mauti sakarat inna lil mauti sakarat yana faɗi al'ummar musulmi ku jini ni ne annabi muhammad ke magana wallahi mutuwa ɗaci ke garita wallahi mutuwa ɗaci ke garita ka dibi yanda Allah ke so annabi muhammad bai taɓa wani bawa da yake so irin shi ba cikin mutane ko a cikin dabbobi ko a cikin aljanu ko a cikin komai ko a cikin mala'iku babu wani wanda Allah ke so kamar annabi muhammad wanda ke biye da mu cikin karatun suratul isra ba abin da ke mishi wuya bane ya fahimci haka ku dubi yanda aka tsara wannan tafiyar mai albarka da annabi muhammad aka je da shi inda babu wata kafa wadda ta taba takawa amma annabi muhammad shine ke faɗa ma mutane yana kiran mu yana warning namu yana inna lil mauti sakarat yana faɗin wallahi ga mutuwa akwai ɗaci akwai ɗaci kuma sakarat jam'i ya amfani da shi ba ko ɗaci kwara ɗaya ba jam'i ne na ɗaci cikin mutuwa annabi muhammad ke faɗa muna haka sannan mutuwar nan ba notice gare ta ba za ta iya zo maka yau kwatsam ta ɗauke ka ka buɗe idanuwanka maimakin ka samu kanka inda ka saba ganin kanka ka buɗe idanunka sai ka samu kanka ga ka kwance a cikin kabari ka ɗaga idanu ka diba ba silin bane ba pop bane ba silin na roba bane ba inda a'a itace ne na kabari su ne za ka gani da ganin haka ka san mai aukuwa ta auku da ganin haka ka san mai aukuwa ta auku mala'iku ne za su zo maka su yi maka tambayoyi don shi ne Usman bin Affan ana ambaton komai bai kuka ba amma da an ambaci kabari sai a ga ya fashi da kuka wallahi ya san abin da Allah ya gwada mishi ya san abin da ake kira kabari ka je ka ga makabarta ga mutane na ire-irenka wani ya fi ka sarauta wani ya fi ka mulki wani ya fi ka kuɗi wani ya fi ka dangi wani ya fi ka ƙarfi wani ya fi ka lafiya babu abin da ba a fi ka ba ga su kwakwance wani shekara ta 20 wurin wani shekara ta 50 akwai kaburbura ga su nan waɗanda wani kabari ma shekara ta 1000 wani kabari ya yi dubban shekaru wanda ke ciki ba bai taɓa buɗe kabarin ya fito ya ce bari in ɗan sha iska ko sau ɗaya ba kuma wani bai taɓa buɗa ya ce bari in shiga in tanya shi fiyar koda ta sa'a ɗaya ba haka yake kwance a cikin kabarin wani shekara shi dubu kwance cikin
ramin wuta kabarin shi rami ne daga cikin ramu na wuta kwance yake bisa ga garwashin wuta garwashin da za a dauki kwara daya a kawo shi cikin duniya ya isa ya kona duniya da abin da ke cikin ta shine yake kwance an kai shi cikin garwashi an dora fadi yake kada ku dora ni bisa garwashin nan kada ku dora ni kada ku dora ni yan uwa kuma ta karkarin kawai ake a rufi a jawo itace a sa ganye a sa duk abin da ake sawa a rufe shikenan a juya yana nan bisa garwashin wuta dukiyar da ta halaka ka wajen tarawa wajen kokarin tara dukiya ka halaka yanzu wannan dukiyar za a waiwayo a zo a rabe ta matanka za su je su auri wasu maza waɗanda ba kai ba wata za ta bude baki ma ta fada ma sabon mijinta ban taba sanin nayi aure ba sai yau ƴaƴanka wani zai kwashi dukiyar ya je ai tashar holiyar duniya kai ga ka can kwance cikin kabari in ka mirgina bisa ga garwashi in ka mirgina nan bisa garwashi wuta ke kunanka na ba mu asari na Abdullahi bin Umar mutumin da Allah ya gwada mu Abdullahi da Umar wata aya domin yayi wa'azi ga duniya Abdullahi ya kawo ga wata tsohuwar makabarta sai ga wani mutum ya tsaki kabari ya tsagi wani mutum ya fito jiki ne na ta ci da wuta ya rugo da gudu yana ya Abdullahi ba ni ruwa in sha kishirwa yake ji Allah kada ya sa abin da yake ji ga zafin wuta Abdullahi ya ce oh mutumin nan shin sunana ne ya sani ko kuma a ko wani mutum bawan Allah ne Abdullahi ne ban san abin da yake nufi ba ya ce sai na ga wani ya fito cikin kabarin rike da wani sungumi yana rike da wata sanda wani sungumi ya ce da za a ɗauki wannan sungumi a buga shi ga falalan dutse katon dutse daga cikin manyan duwatsun duniya da ya nike ga baki daya yana rike da wata sarka ta wuta sai ya zarga mai wannan sarkan ya jawo shi ya sa wannan sungumin ya buge shi ya mayar da shi cikin kabari la haula wala quwwata illa billah don haka ga mala'iku da ke azaba tun a cikin kabari azaba suke ba dare ba rana azaba suke ba dare ba rana yau wanda ya kwanda da dare da dan kakkare ko wani ciwon hakuri ya yake ganin dare ya zamo mai gari bai wayi ba to ina ga wanda yake cikin kabari ko bayan kowa ya mutu cikin duniya sai an sake mai da shekaru 50 ana kwance ba wanda ya tashi mai azaban yana naira shan azaba 50 din nan sai yayi su cikin azabar nan sa'annan kuma ya tashi daga cikin kabarin ba sauki za a cimma ba bala'i ne wanda ya fina cikin kabarin don haka kada ka bari neman duniya da neman jin daɗinta ya ɗauki hankalinka shi yasa annabi ya ce azhadun nas man lam yansal qabra shine wanda bai mantawa da kabari ya ce na biyu don sai ka cika waɗannan siffofin guda biyar ya ce siffa ta biyu citta wanda ya fi kowa taka tsantsam ya fi kowa hankali a duniya shine wata raka fadala zinatin duniya ya bar sauran kawata duniya bai dauki duniya bakin komai ba bancin da yana tunawa da kabari sannan bai dauki falala da jin daɗi bai dauki wani jin daɗin duniya wani abu ba wani shaura na abin jin daɗin duniya bai dauke shi bakin komai ba shi kullun tunanin yake ma inda Allah khairun duniyar da annabi Muhammad zai tasuwa yana jin yunwa cikinta ya taka cikin wata sa'a ya fito cikin gida yunwa ta koro shi ya kai gabas ya kai yamma cikin garin Madina yana yawo bai da abin da zai ci kuma yana cikin wannan yawon ya hadu da Abubakar As-Siddiqul Akbar ya ce ya Aba Bakrin ma akhrajaka me ya fitar da kai cikin wannan sa'a Abubakar ya ce wallahi ya Rasulullahi abin da ya fitar da kai ni ma shi ya fitar da ni ni ma yunwa nake ji sayyidu sahaba suna kuma cikin tafiya suka haɗu da Al-Faruq shi ma yunwa ta fitar da shi
duniyar da annabi zai ji yunwa cikin ta, duniyar da za a zubar da jinin annabi a jin mishi rauni a cikin ta, menene matsayin duniya? Amma kuma gashi kokarin tara jin dadin ta ya doki hankalin mu, gurin tara ta ya doki hankalin mu. Mun manta da lahira. Akwai sahabin da ya dauki bulo yana gini, sai ya ji ayar alqur'ani, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un 'azim. Wallahi wannan sahabin na ji wannan ayar ya fashe da kukaci, ya fasa gina gidan Allah, har ya bar duniya bai gina gida ba. Hassan al-Basri yace zaka ga ɗaya daga cikin su ya shekara 40 tare da kai bai da gidan kai ne, bai da inda yake kwana face masallaci, masallacin bai da filo, hannuwan shi ne da takalman shi sune filallan shi. Yace ka shekara 40 kana ganin sahabi annabi sallallahu alaihi wasallam kwance, amma bai da koda hilon da zai azabi sa kan shi ya tada kan shi yayi bacci. Kuma waɗannan mutanen su ne Allah ya yaba, ya ce Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. ‘Yan uwa musulmi mu dibi fa, waɗannan su ne sahaba annabi wayanda ‘yan aljanna ne bi nassil Qur'ani. Gashi Allah yana ba da misalin su har cikin Attaura da Injila. Amma ɗayansu zai share shekara 40, filon da zai tada kan shi yayi bacci ma bai da. Kuma wannan gado suka yi ga ubangidansu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Matar shi Ummul Mu'minin Aisha, ran da annabi ya bar duniya ma sai da ta sai da fitilanta da take karatun Qur'ani, sannan ta samu abin da ta ci. Ummul Mu'minin fa kenan, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah. Mudubi irin ummul mu'minina, anti ya rasulullah, man ahabbu an-nas ilayka, wane ne ya fi soyuwa gare ka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha. Amma gata ga bakin ciki da makaki na rasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gashi abinda ma za a ci a gidan babu, domin ko da yayi wafati ma ya kai ga sai an ɗauki sulken shi da yake zuwa jihadi da shi, ko an kai shi jingina, a kai ma wannan jingina, a kai ma wannan jingina, sannan a samu abin da za a ci gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Amma kuma sai gashi mu mun zo mun mai irin waɗannan mutanen, mu dubi irin wannan rayuwar da suka yi. Sun bi annabi cikin sa'a kowace iri, sa'a ta daɗi da sa'a ta wahala. Sa'an su har suka ƙara rayuwarsu ba su ko san abin da ake kira jin daɗi ba. Ya ishe ka abin da ya faru ga Abdulrahman bin Auf? Wata rana ya yi azumi,
sai aka kawo mishi ƴaƴan itacen marmari da ɗan lemu haka da ɗan mangoro da ɗan apple aka aje mishi lokacin buɗe baki. Ya dubi ɗan mangoron nan da ɗan lemun nan da ɗan apple da ya ayyaba haka yace oh yace manzon Allah ya bar duniya wa'annan abubuwan suna bashi sha'awa bai iya koshi da wa'annan abubuwan ba. Yace haka ma su Abubakar as-Siddiqul Akbar sahabbai sun kare yace lokacin annabi akwai sahabin da ya mutu duk da likafani ma bai da yayi shahada wajen yakin Uhud Mus'ab bin Umair in an jawo likafani an rufe kanshi kafafuwa su bayyana in an rufe kafafuwa kai ya bayyana likafanin yayi gajeri annabi yace ku rufe kanshi ku saci yawa ku rufe kafafuwan shi haka Allah ke son gadin bawan shi. Yace wani yayi wafati lokacin annabi loma ta abin da zai ci ma bai da sai ya fashe da kuka yace wallahi ku jaye mini wannan abincin ba zai iya cin shi ba. Yace ba mamaki rabanmu na lahira za mu canye wannan. To in mun kwatanta rayuwar su Abdurrahman bin Auf da tamu ya za mu ce wanda fa yana cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirina sannan yana cikin al-ashara al-mubashiruna bil janna. Annabi ya ce Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Abdurrahman fil janna shine fa nabiyar. Abdurrahman bin Auf shine ke fadin haka. Don haka tsoro yake yi kada ya kasance arzikinsu ne na lahira suke canyewa don an kawo mishi kwara biyu na lemu da kwara apple guda da ayaba guda da ɗan wani abu haka shine yake tsoro ce ina gare mu yau ko da yake mu dubi yadda mutuwan ta zo mu as-siddiqul akbar sayyidus sahaba sani yasnaini izhuma fil ghar sani yasnaini izhuma fil ghar idh yaqulu li sahibi إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. تمدو بين دمتوى تزومشي أبو بكر الصديق الأكبر ينا كوكا أنا يا أبو بكر كوكا ينا فلن دمي بزي كوكا با صورن نكي يازن إذكي الله سبو دنيبا أيكا تام الله كومي با سيد الصحابة با كوكا يكي سلمان ابن الاسلام سلمان الخير الفارسي شي ما كوكا yake yi ana fadin wai menene kuma wannan rakin yana fadin ya bar sulallahu guda 20 bai san yadda zai ma Allah bayanin su ba kukan da yake yi kenan. Sheikhul Islam dattijan musulunci wanda ya shekara tafi 100 yana bidan annabi sallallahu alaihi wasallam cikin rayuwar shi ya share sama ga shekara 100 yana bi da annabi ko da ya hadu da annabi dattijo ne ya fi shekara 250 duniya. Annabi ya ce aljanna tana kuka Salmanu ya mutu ya sauri ya mutu ya shiga cikinta amma kuma duba ka gani sannan ka dibi sahabba annabi irin su Ammar bin Yasir ka dibi irin talaucin da suka yi fama da shi a garin Makka wanda ya dauki kwanaki azaba ma ake mishi da wuta wajen wannan azabar an kashe uwar shi. Annabi ya ce ku yi hakuri ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna yace ya ku iyalai Yasir ku yi hakuri yace wallahi maw'idinku inda aka yi muku alkawali gobe kiyama ba ku da wani guri inda Allah ya tattala domin ku in ba aljanna ba. Wace ita ce shahidiya ta farko a cikin musulunci ana yi musu azaba da wuta. Annabi ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala ammarin kama kunti ala ibrahim an kunna mai wuta ga kai wutan ta mutu aka sake shi ya fito gashi yana jin zafi akwai tsananin zafi na an kone shi da wuta ga tsananin ciwo na mahaifiyar shi an kashe ta gaban ido ne ga mahaifin shi can darmishi ana taimishi azaba har bai sai inda yake ba iyalan gidansu an yi kace kace da su ya share kwana uku a haka bai sa ko kwaya abinci a cikin bakin shi ba yace ya zo cikin wata bola wanda ake tara shara yana fitsari sai ya ji fitsari yana tabin wani wata fata raƙumi yace ko da ya duba sai ya ga wata busassar fata ce ta raƙumi
yace sai ya murna ya ɗebi fata ya je ya wanke ta ya sa dutse ya daddake ta ya kai ta ya aza bisa wuta ta zo ta ɗaya zafi ya daddake ta ya rika ya ga ta yana ci mu dubi wani ne Ammar bin Yasir don haka ‘yan mazan jiya ba duniya ta ɗauki hankalinsu ba yau sai ga mu mun maye musu fa khalafa min ba'dihim khalfun aba'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna dayya Allah madaukakin sarki yace fa khalafa min ba'dihim khalfun sai ga mama ya sun maye musu sai ga mu mun zo mun maye waɗancan masu albarkan mutanen musulunci mutane nagari mun maye musu aza'u salat mamayen nan fa sun tozartar da sallah kamar yadda muke gani dawa dawa daga cikin mu ya iya sallah wane ne cikin mu ya je makaranta ya karanci sallah farawarta har zuwa karewarta ya san yanda annabi ke sallah wattaba'u shahawat suka bi sha'awoyi na duniya kokarin tara jin daɗi na duniya kokarin cika account da kuɗi shi kadai ne burin mu wanda tuni Allah madaukakin sarki yayi muna kashe ne da irin wannan aikin Allah madaukakin sarki yake cewa alhakumu takasur bismillahirrahmanirrahim alhakumu takasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم Allah madaukakin sarki yace a takasur kokarin tara jin dadin duniya kokarin tara jin dadin duniya ka tara dukiya mai yawa alhakum ya shagaltar da ku ya mantar da ku game da mutuwa ya mantar da ku rayuwar da magabatan ku suka yi kana nan kokarin tara jin dadin duniya mutuwa tana nan tana hararenka a kullun safe mutuwa takan kawo maka ziyara sau 24 ta ce ya Allah lokacin ne a ce a bari dai sai gaba sa'a ta dawo kullun sai ta kawo maka ziyara sau 24 amma kana nan kadil muyu sannan ko Allah ya kyale ka annabi ya ce rayuwa al'umma ta amaru ummati 60 aw 70 60 ne ko 70 sannan waɗannan 60 ko 70 din nawa kai cikin jin daɗi yanzu shekaran ka nawa ya rage maka shekara nawa ta rage maka cikin 60 din zuwa 70 din nawa suka rage maka wani irin jin daɗi ne ya rage maka ga rashin lafiyoyi nan na zamani daban-daban ga tashin hankali na zamani daban-daban kai ne cikin jirgi kai ne cikin mota ga ka kwance wutar lantarki ta lullube ka gaba da baya ga mutuwa nan ko ina tare da kai don haka wani irin jin daɗi ne in ma wani kasuwanci kake yi kullun cikin tashi faɗi kake in siyasa kake yi kullun cikin tashi faɗi kake yi in wani abu kake yi kullun cikin tashi faɗi kake yi ga ƴan adawa ga ƴan me kullun cikin haka kake don haka neman jin daɗi na me kai da kake abincin tsutsa gyaran jiki na me ka goge jiki ka gyara shi a kai ka cikin kabari tsutsa ta ci naman Allah ya ce ba za ku gushe kuna neman jin daɗin duniyar ba kuma ba za ku samu abin da kuke so ba hatta zurtumul maqabir har sai kwatsam ka bude idon ka kaji ka cikin kabari mala'iku su ne maka tambaya malakani aswadani azraqani duniya babu abin da ya mone su babu abin da ya jajaye idon su babu abin da yayi ban tsoro da firgicin su za su zo su same ka cikin kabari kuma iyayenka da danginka su suka kawo ka kabarin nan kuma sun san abin da za a yi ma a cikin kabarin su suka kawo ka ka sani da daga ka kwance cikin kabarin
ane maka tambayoyi babu abin da zaka yi in ko akwai inda zaka gudu ka dade baka gudu ba a fada maka in kana da inda zaka labe ko inda zaka gudu ka labe amma yau kariyarka ta kare Allah ya ce kalla saufa ta'lamun yace a'aha wallahi da sannu za ku sani abin nan da ake fada maka kana ganin wasa ce kana ganin almara ce da sannu za ka sani summa kalla saufa ta'lamun sa'an nan dai a hadasa nu za ku sani Allah ne fake muna haka yan adam ƴan uwa musulmi Allah ne yake muna haka la haula wala quwwata illa billah annabi yace na uku wa asara ma yabqa ala ma yafna ko yace ya fifita abinda yake yawo yake wanzuwa bisa ga abinda bai wanzuwa ka fifita ma kanka abinda zaka hadu da shi gobe kiyama ya fi ka fifita ma kanka wannan rayuwar ta duniya kamar da duniya ba komai ba kai irin nasuhu baybu bin al-adil ansari kashe shi za a yi fa amma hubaybu dariya yake yana murna yana wallastu ubalihi na uqtalu musliman ala ayi jambin kana fillahi masra'i wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsalil mumazzai yana ba mu damu ba tunda ina musulmi za a kashe tun da dai yana musulmi za a kashe shi bai damu ba a kashe shi ma shi musulunci shine babbar damuwar shi a taba addinin Allah shine babbar damuwar shi kuma wallahi Allah ya gwada mai ya amshi addinin shi tun da yana zaune inda babu abinci an darme shi cikin sarkoki amma Allah ke sa mala'iku su ciro reshe inabi daga wata kasa a dauko reshe inabi a kawo mai ya ci in ya ci ya gama sana a doki reshe inabi a mayar da shi ga iccen shi wannan yayi daidai da arzikin da Allah madaukakin sarki ke ba maryam ko kullama da khala alaiha zakariyal mihraba wajada indaha rizqa قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب والله يا أبو مسلمي من شك أكو والله من شك أكو إنا تنران الدا الله مدوك كنسر كي زيكرا النبي آدم yace ya adam fi daraban wuta a cikin iyalinka ranar da annabi adam zai cewa ya Allah menene rabon wuta a cikin iyalina menene rabon wuta a cikin iyalina annabi adam ke tambaya a ce cikin kowane mutum dubu mutum 999 su ne rabon wuta wallahi ina ji muna tsoron wannan ranar rana ce wadda yaro karami zai yi furfura saboda tashin hankali alhalin bai kai shekarun furfura ba rana ce radda mace ke haifuwar abin da ke cikin cikinta ta yi naƙuda ta haife shi ta take bata san ta yi naƙuda ta haihu ba mutane suna maye suna tashi suna faduwa don haka ya uwa musulmi kada mu sake mu fifitar da wannan rayuwar ta duniya bisa ga rayuwar lafiya Allah madaukakin sarki yana mu da wani fa amma man taga wa asar hayatar duniya fa amma man taga wa asar hayatar duniya fa innal jahima hiya al mawa kamar mai ta muna alaran ma fa amma man taga wa asar hayatar duniya فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى أَوْتِرْ لِأَنَّ اللَّهَ وِتْرٌ يُحِبُّ الْوِتْرَ أَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى النبي صلى الله عليه وسلم يجي سبر زاهدي نبير ولم يعد غدا من أيامه بليس فقوة بشكين قوانا كيشبا متمن دبايا غنيانا كيبوبي kullun tunanin yake mutuwan yau yau ne za ta zo mishi bai lissafa gobe cikin kwanakin shi kullun dibin yake mutuwa tana iya zo mishi saboda ku ta saba ta aikata haka
mutum nawa ne mutuwa ta zo ma bai shirya ba. Ai ba ma shi ake tambaya ba, mutum nawa ne mutuwa ta zo ma ya shirya. Ka duba ka gani. Kullum mutuwa ake yi, ka je bakin makabarta ka tsaya. Kaga yanda kullum kaiwa ake ana rufewa. Eh an turbude kuma babu wanda ake turbudewa kuma ya sake komawa gida. Shikenan ya tafi. Kullun turbudewa ake kuma kullun irin ka ne ake turbudewa. Kai ma ta rana haka za a yi maka. Akwai mutumin da ya dai matsu ni dai so nake in je gari kaza. Ana fadin ko ne dan jira dai yana fadin ban so in kai karfi kaza bai isa ba. Ashe mutuwa shi ce wannan garin. Kuma lokacin ya kusa. Mala'ikun na can sun tsaya su kuma suna jira ne wannan garin. An tambaya yana gari ina aka ce yana gari kaza. Don haka kallo ake yi wanda ke gari kaza kuma an ce karfe kaza za a dauka rayuwa ce gari kaza. Ya ma tsaya yi daban kwana da sauran mutane. Akwai waɗanda zai amshe su sakonni ga hannunsu. Ya kasa juriya ya buga ya tafi. Yana isa garin mala'ikin mutuwa ya ce ai gashi can. Ku duba mun lokaci daidai lokaci aka dauki ran shi. Sannan mutuwan nan babu wanda ba mu gani ba. Mai nama ke sayar da nama, ya yanka musu nama suna cin nama suna almara suna dariya, ya zauna yana jiran su gama ci. Su ba shi kuɗi ya tafi. Ko in akwai mai karawa ya kara. Ko da suna gama cin nama wani ya ce a karo mai nama ya ji shu. Ko da suka diba Allah ya karbi rai ne. Don haka kada ka lissafa ranka cikin masu kaiwa gobe. Na ƙarshe ya ce wa adda nafsahu minal mauta, yamma lissafa kai ne cikin matacce. Kama ɗauka kai matacce ne. To idan Allah ya alƙawali ana saba alƙawalin. Allah ya yi alƙawali kullu nafsin. Kullu nafsin dha'iqatul maut. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Tundako Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa dukkanin rayuwa sai ta mutu. Ka san babu wanda ya sai hana maka mutuwa. Don haka baka lissafa kanka cikin matacci. In ko har ka lissafa kanka cikin matacci, to bai kamata ko a gane ka cikin sha'anin duniya dumu-dumu ba. Bai kamata a ga kai dumu-dumu, kai kane ka ne cikin duniya ka manta da rayuwar lahira ba. Bai kamata a same ka cikin waɗanda sun manta da ana mutuwa ba. Kamata a same ka kullun kukan mutuwan nan kake yi, kullun ka tuna kukan kake ya za ka haɗu da Allah ko me za ka faɗa ma Allah. Kullun haka ya kamata a same ka kai mumini nagari. Haka magabatanka duka suka ƙare. Akwai huduba ta ɗan fodiye wanda idan aka tsaya aka karanta ta aka fassara ta tiryan tiryan yadda ya kamata sai ka yi kuka. In ka je da ɗan fodiyo yake fassara duniya, yake aibanta duniya, yake ko bayani akan mutuwa da lahira. Don haka duniya darul fana'i ce, ba darul baqa ba. Ba a dawoma cikinta. Duk yadda ta ɗaukaka ka kuma wata ran sai ta aje ka. Ina waɗanda suka yi mulki zamanin Saddauna yau duk ina suke. Yau duk babu su. Kai lokacin Kangiyo ma ina gwamnonin da suka yi na lokacin Kangiyo na Najeriya, tattarkato su ka lissafa su guda nawa suka rage. In ma akwai waɗanda suka rage kalla suka gani ana yi da su ya ko an daina yi da su. Kalli jikin suka gani, kalli yanayin suka gani, ce su tashi su yi gudu. Abinda suke canda ce su tashi su yi. An bar su daga su sai 'yan jikoki su ne musu tatsuniya ko? To haka fa za ka koma ko da Allah ya raya kaɗin ka ci gaba da rayuwa ta duniya. Don haka rayuwa ta duniya ta nawa kai sa kanka cikin al'amarin lahira. Yi irin na Khalid bin al-Walid wanda lokacin da mutuwa ta iske shi bisa gado yana kuka ya tashi ya ce Khalid ya je jihadi guri kaza ya so ya mutu bai mutu can ba.
Khalid ya so yayi shahada guri kaza, Khalid ya shiga yaki kaza, ya shiga surmuku kaza, ya shiga turnuku kaza, ya abka can ya abka nan bai yi shahada ba. Yace yau ga hasara ta cin ma Khalid zai mutu bisa ga do. Yace Allahumma la namat ainul jubana. Yirin na Umar al-Faruq wanda yace inna kunna qauman azilla, canda mun kasance mutane wulakantacci, fa'azzana Allahu bil Islam, Allah ya karfafa mu da musulunci. Yace iza zahabna nalta misl izzati min ghairihi zalalna, in ko muka ce za mu koma neman girma ga duniya da jin dadin duniya, yace wallahi za mu wulakanta. To wadancan balle mu da muke cikin duniya mara dadi, kullu an kashe wani an halaka wani, bala'i na safe daban na rana daban, bala'in da baka saba ji ba canda gashi kana ji, bala'in da baka saba gani ba canda gashi kana gani yau, bala'in da canda sai dai a ce ga tarihi an taba jin wani labari mai kama da shi gashi gaban kai yau kana gani. Wane dadi ya rage cike wannan duniyar? Wallahi duniyar da babu Annabi Muhammad cikinta ya batta wannan duniyar, tun sannan ta ɗebe dadi. Tun sannan duniya ta ɗebe dadi. Anas bin Malik yace wallahi ma ra'aytu yawman aqbaha min mu'min yawmi mata fihi Rasulullah, yace ban taba ganin yini mafi duhu mafi baki mafi daci kamar yinin da manzo Allah yayi wafati cikin shi ba, tun da lokacin ba su koma jin dadi ba. Tun da lokacin Bilal ma ya kwace kaya ne ce bai iya zama garin Madina bai ganin manzon Allah. Subahim ta yi ya zo bi dan manzon Allah ya saba duk subahim ya zo ya ce ya Rasulullah as-salat as-salat, bai iske manzon Allah ba. Ya ce wallahi bai iya zama, ya tashi ya bar garin Madina. Wata rana lokacin Al-Faruq an karbi masallacin Baitul Maqdis, sai ga Bilal ya taso ya shigo cikin ƙasar ta Sham, zai je wajen aiki Hajji, ya haɗu da al'ummar musulmi. Suka ce wallahi sai kai muna kiran sallah domin ka tunatar da mu ayyamu Rasulullah. Bilal ya tashi da asuba yayi kiran sallah, wanda dukkanin sahabban da suke gurin babu wanda bai jiki riga shi da hawaye ba. Ya tuna musu babban masoyinsu, jin daɗin rayuwarsu, farin cikin rayuwarsu, sanyin idonsu Annabi Muhammad. Wallahi su Umar duka kuka ake, su Abu Ubaida binul Jarra, su Khalid binul Walid da dukkanin sahabin da yake wannan wurin kuka suke yi. Ya tuna musu rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayanda duniya su ba ita ce gabansu ba. Wannan hadisin ka duba littafin Al-Musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba, shine hadisi na 35,459. Haka ma Mawsu'at na ibn Abi Dunya, ko ka duba kitabun Zuhud na ibn Abi Dunya shafi na 100, da kuma Shu'abul Iman na Imam Al-Baihaqi hadisi na 10,565. Sannan zaka iya samu ne a cikin At-Targhib wa At-Tarhib da a cikin Al-Jami', ya zo ma a cikin Da'iful Jami' hadisi na 797, Da'iful Targhib hadisi na 1868 da 1950, da kuma Silsilatul Ahadisi Da'ifa hadisi na 1292. Insha Allahu ta'ala a nan shi ne ƙarshen karatunmu na wannan shekarar. Sai kuma baɗi in Allah ya sa ana yi da mu, in Allah ya gwada muna, za mu ci gaba da wannan karatun mai albarka. Sa'annan bayan sallah za mu yi sanarwa ci gaba da karatunmu na Suratul Isra, insha Allahu ta'ala. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki.